Na'am mai martaba. Dalilin da ya sa na aiki jakadiya ta kirawo min kai, ina son mu tattauna akan abubuwa 2 zuwa 3. Ya mai girma mai martaba, ina sauraron ka. Da farko akan lamarin aurenka ne. Ka san mun sha samo maka mata, amma ka yi burus ka ce ba ka so. To yanzu lallai buƙatar hakan ta taso. Ni da Fulani muna buƙatar ka yi aure nan da take kaɗan, ga kuma kammaluwar karatunka wanda kake kan gaba na masters. To ina son in sanar ma da lokaci ƙalilan nake jira. Da zaran ka fito da mata, zan haɗa aurenka da naɗin sarautarka, domin ina kan yin murabus. Daddy, Mommy. My son, lafiya kake mana wannan ihun kira haka kamar wanda za a zare wa rai? Kika sani ko shi da mutanen ne? Ta yaya ba zan yi ihun sunanku ba, bayan za a yi tashin duniya na ɗaya? Son, wani irin magana kake faɗi haka, kamar wadda ya sha giya? Daddy, tabbas na sha giyar mulki. Wallahi Daddy, Mommy, ni zan yi sarautar garin nan ko ana so ko ba a so, in dai ina raye. Ko da kuwa za a yi asarar rayuka da dukiyoyi, sarautar garin nan kamar kayi an gama kuwa. Amma son, me yasa kake faɗin haka yanzu, bayan ka san shirin da muke yi? Adnan, ina son ka nutsu, ka yi mana bayani, mu san abin da yake faruwa. Daddy, yanzu nan nake samun labarin mai martaba zai yi murabus akan karagar shi. Zai miƙa wa Yarima. Ina, wallahi ba za ta sabu ba. Hajiya, ji min wani irin zance mara daɗin ji. Saboda haka ka natsu ka fitar da matar aure nan da wasu lokaci domin fara shirye-shirye. Insha Allahu mai martaba, zan yi ƙoƙarin ganin na faranta muku rai. Masha Allah, Yarima Allah ya baka iko, ya kuma yi maka albarka. Wallahi ƙarya suke yi, idan su yanzu suka farga, mu mun daɗe da isa can. Saboda haka, ka sa wa ranka ruwa mai sanyi. Ni Hajiya Bilkisu ina mai tabbatar maka, bilki kamar kayi an gama kuwa, sai dai idan ba ma raye. Shukura, na san kin san waye Yarima Hisham, kuma kin san ɗabi'un shi na rashin shiga sabgar mata. Saboda haka na kira ki ne domin in baki wannan kwangilar, amma ban son a samu matsala. Tabbas. Kada ka sa damuwa a ranka shi daɗe. Babu wata matsala da za a samu. Ina so ka sani, ba yau na saba irin waɗannan harƙallar ba, kuma ina so ka sa wani abu a ranka. Allahn salihai shi ne Allahn mugaye. Allahn da salihai suke roƙa ya biya musu buƙata, shi mugaye suke roƙa kuma ya biya musu buƙata a lokaci ɗaya. Saboda haka kar ka damu, baka da wata matsala akan haka. Yawwa, saboda haka ki natsu, ki shishige masa, ki nuna masa ke mai tausayi ce da riƙon amana, har sai ya baki amana a zuciyar shi. Ya yarda da batun soyayyar da kika zo masa. Kin ga daga nan sai mu fara shirin aika shi barzau. Ranka shi daɗe, baka da damuwa akan haka. Don haka ka cire shakku kamar Yarima Hisham ya amince da soyayyata. Karɓi ga wannan, naira miliyan 1 ne,
da zarar kin kammala aikinki zan cika miki ragowar. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Tare da ke a cikin wannan amincin. Idan ba damuwa, zan so in yi magana da mai girma Yarima Hisham. Ba damuwa. Bismillah. Da farko sunana Shukra Ishaq. Ni ɗaliba ce a fannin biochemistry cikin wannan makaranta. Na daɗe ina ganin ka a wannan jami'ar, kana matuƙar burge ni, musamman yadda kake tafiyatar da sabgogi na rayuwarka kamar ba wanda ya fito daga gidan sarauta ba. Na so in nemi mu zama abokai, amma ina jin tsoron wulaƙanci daga gare ka, musamman sarki da bawa. Wa ya faɗa miki ina wulaƙanta ɗan adam? Mutumin da Allah ya karrama saboda daraja da ƙima. Sannan ina son ki san wani abu, da talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su, ba don yana son fifita wani akan wani ba, kawai ganin damarsu ne. Gaskiya kana da kalamai masu sanyaya zuciyar mai zato sanyi. A don haka na miƙo ƙoƙarin zama abota a gare ka. Don Allah Yarima Hisham, ka amince mu zama abokai. Your request is approved. Wato idan sun san wata, ba su san wata ba fa mai shigan gado. Ke dai bari, dukansu daga mai martaba a tafin hannu suke. Karki damu, cikin sauƙi za mu kawar da su ɗaya bayan ɗaya daga doron ƙasa. Au, ranka shi daɗe. Ka ce kawai na kusan zama sarauniya kenan. Matar sarki Adnana ba? Dalilin da ya sa na tara ku a nan shi ne, ina son in sanar da ku hukuncin da na yanke a kan magajin wannan masarautar namu, domin gudun barin baya da ƙura. Da farko ina son in sanar da ku, Yarima Hisham na bisa neman matar aure. Da zarar ya samu nan kusa, zan yi murabus in miƙa masa wannan karagar. Dole ne Hidaya ta auri Yarima Hisham domin cikar burina. Tabbas. Habaran ka shi daɗe. Ba na son kana ɗaga hankalinka akan abin da ko ta halin yaya ne sai ta aure shi. Ko da kuwa rayuka da dama za su ɓaci ko kuma a rasa. Ina son ka sani ta hanyar da ɓera ya yi satar daddawa, ta hanyar za mu bi mu ga komai yayo, ko da za mu kashe maƙudan kuɗaɗe. Hajiya, ni fa shi yasa nake son ki. Ko ka manta Hidaya ɗiyata ce wacce na haifa a cikina? Ni fa na shayar da ita. Ko ka manta Hidaya mace ce iya mace son kowa ƙin asararre? Ina so ka sani, ko da boka sai Hidaya ta auri Yarima Hisham. Wannan a zaune take, dole ne ma. Shi yasa nake ƙaunar shawara da ke Hajiya. Duk sa'ilin da hankali na gushe, ke ce mai dawo min da shi turba. What? Da gaske da kunnen gagaji suna tattaunawa da za su kawar da Yarima Hisham? Ƙwarai da gaske. Allah ya nuna min annabi kamar yadda na ji ita da shi suna tattaunawa a gidan gonarsa da nake aiki. Saboda haka ka zuba ido. Karkara, na san abin da zan yi, kuma zan ba wa Yarima kariya ta kowace hanya. Na gode. Hello Shukura, komai na tafiya daidai yadda na tsara kuwa? Tabbas ranka shi daɗe. Komai na tafiya daidai yadda ka tsara. Domin kusan kullum muna tare a makaranta da shi,
ya fara sakin jiki da ni. Na san ana kai zai amince da batun soyayyata. Lallai idan har haƙana ta cimma ruwa, zan miki kyauta mafi girman tunaninki. Na faɗa maka za mu yi nasara, domin hasashe ya nuna hakan. Kai ne sarki a wannan garin, ko da halin haƙula'i sai mun tumɓuke mai martaba da Yarima Hisham. Don haka nake so ka kwantar min da hankalinka, kai da ke da ni ka san ai baka da wani ja. To yanzu yaya Mus'ab me abin yi a wannan lamarin, tsoro har ya fara riskata. Dole za mu yi wani abu a kai, shi yasa na sanar da ke. Sanin kanki ne kin san ba na son abin da ya taɓa Yarima, daidai da misƙalin zarratin. Saboda haka, alfarma guda ɗaya tak, ina son kafin Shukura ta je ta furta mishi kalmar so, ki je ki ce mai kina son shi. Ƙwarai kuwa, wannan ita ce hanyar da muke da ita, da za mu kubutar da Yarima. Insha Allah yaya Mus'ab zan yadda ka ce, kuma ba zan baka kunya ba, domin tabbatar da cikon amintarku da Yarima. Gaskiya Yarima, na yi matuƙar farin ciki da wannan labarin. Allah kuma ya tabbatar muku da alkhairi, kai da ita. Amma 'yar wace masarauta ce ko kuma gida? Wannan ne kan mami ban sani ba, amma zan yi ƙoƙarin in tambaye ta kafin in shigar da ƙudurina. Kada ka yi sanya a kai, domin mu san su waye iyayenta. Assalamu alaikum. Barka da yammaci mami. Suna lafiya, ta ce a gaishe ki ma. Barka da yammaci Yarima. Amin wa alaikis salam. Bismillah, shigo. Yauwa Hidaya, ya su Hajiya Maryam. Yauwa, barka dai. Mami, bari in ƙarasa wurin mai martaba. Duka a nan muka kawo ƙarshen wasan kwaikwayon mu na yau.